barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran duniya daga nan RMC Hausa Times. Yau Juma'a 28 ga watan biyu shekara ta 2025. Sunana Zainab Suleiman, da farko ga kanin labaran. Ƙasar Ghana tana alfahari da samun zinare. Cikas akan kakkaɓa 'yan tawayen M23. Korafi kan ragewa ma'aikata albashi a jihar Kano. Sai kuma damfarar kuɗaɗe a yanar gizo na ƙaruwa a Najeriya. Sai ku biyo mu domin jin cikakkun labaran. Zinare ne abin da ya fi samarwa ƙasar Ghana kuɗin shiga daga ƙasashen waje, inda ya bada gudunmawar da ta kai kashi 53 cikin 100 na kuɗaɗen shigarta. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayar da umarnin gudanar da bincike kan ƙorafe-ƙorafen ragewa ma'aikatan jihar albashi. Tsohon ministan kula da yankunan Rwanda James Kabarebe ya ce takunkuman da ƙasashen duniya suka sanya a ƙasar za su haifar da tarnaƙi wajen tattaunawar sulhu da 'yan tawaye M23 waɗanda suke ci gaba da samun nasarar kame wasu yankunan gabashin jamhuriyar dimokuraɗiyyar Congo cikin wannan shekarar. Hukumar NIBSS ta ce yadda ake damfarar mutane ta hanyar tura kuɗi ta banki ya ninku sau 3, inda aka sace wa mutane kuɗin da ya haura naira 50 wato biliyan 52 a Najeriya. Ƙarshen labaran kenan. Sunana Zainab Suleiman, a madadin wanda ya shirya ya tace labaran kamar yadda kuka ji, wato Isa Sani Randawa. Ni Zainab Suleiman da na gabatar nake cewa da fatan za mu shiga watan Ramadan cikin ƙoshin lafiya.